nan wanda aka jera titin da an riga an jera shi, wayannan kuma dauki daura ne an riga an hada su suna sama da an je daukewa ke ana daura a kan hanya. Wallahi ko ga ka gani a nuna ma matasa su gani su sai sai baba ka ganin nan a wanda an riga an jera shi ne titin ka gan shi nan an riga an jera shi ya tafi ka gan shi har can ga wani suna tafi ga a wani nan ma a zaune ka gan shi can shi ne ya tafi har can wannan wanda aka gama ne nan nan inda suka kwana ne jiya shi ne ka gana ɗauko daga can farko din nan wallahi ko ga ai zo wannan gaskiya sai zo in ma ana yin 20 da wani abu yayi ma sai zo wallahi ko ga a nuna ma yan uwa da matasa su san cewa fa in za su yi zaɓe su rika tunani su san waye kamata su zaɓa ba don aljihunsu ba sai don gobensu da goben 'ya'yansu da mabiya bayansu saboda zaɓe ana yi don me za a samu a ƙasa ba wai don aljihunka ba shi kuma su waye mun san saboda aljihu ai ka fito takara yawa duk ma wanda ya zaɓi wani mun san aljihu shi yake wa ba wai feature ɗin 'ya'yan shi ba yawa